ashe matakin nasara a inda dukkan je ta haƙuri ne mai shi ba zai yi kuka ba a tsaye da yaƙi ai addu'a a sha kallo da taimakon Allah ne wata ya kan bullo a kyala jariri gun uwa ya sha gata ta bashi tarbiyya ya wuce a mai gwalo akwan a tashi kan samu dukkanin dama da sannu sannu Aminu Zaria ya girma mu gane Allah shi ne yake yi wa kowa ya mai da mai shi mara shi akan idan kowa in ko ya so mara shi za ya mai da shi waska mu dai agun Allah dai ya zama kai kuka ga dan misali je kasuwa ka zazzago layi guda shagon na da banka hango hajar da sun ka kasa duk iri guda kaga Allah ya ba kowa ba gajera ko dogo kowa raban sai yake ci yaɗi da yan dakko to wanga zance ba zai karo da ƙarya ba to wanga zance ba zai karo da ƙarya ba na yo shirin waƙe Aminu Zaria giwa Aminu Zaria je ka nasara ta zo ga ka mai girma kun magin shiki barzo